ana so mutum ya lura kada ya yarda sallah ta rika sulle mai, musamman ranar juma'a. Kaga in ka rasa asuba ranar juma'a, sallah asuba, to gara ka rasa ta a kowace rana akan ranar juma'a. Asara ce mai girma ya zama ranar juma'a ba buɗe ta tare da kai ba, baka samu sallah asuba ba ranar juma'a, ka samu babban asara. Ke ma ya zama ranar juma'an nan kakki je ki ta bacci har sai rana ta hudo ki. Duk da mata ba a ce sai sun je masallaci ba, amma ranar juma'a ki yi kokari. Kowace rana ana so ki kokari, amma ba kamar ranar juma'a kiga kin yi sallar asuba da wuri. Inda za ki dage, ko duk sauran ranakun ba kya dagewa, a cikin ranar juma'an nan ki zaman ki a inda kika yi sallar nan, ki ta yin azkar kina addu'o'i har rana ta hudu. Ki samu suratul kahfi ki karanta in kin iya, in baki iya ba ki karanta, in ma da za ki kyauta ki karanta suratul kahfi, ki karanta suratul sajada, ki addu'o'i na alkhairi ma kanki da iyayenki da zuri'arki, kuma za ki ga alkhairi mai yawa. Yaran zamanin nan ina gaya maka, kamar yadda kuka san za mu yi ta ɗawainiya da su har su shekara 30 muke ciyar da su, to wallahi haka kuma za mu yi ta ɗawainiya yadda za a yi mu taimake su zama mutanen kirki a nan kuma su gira a lahira. Su kaɗai ba za su iya ba, dan sun tasamma shagala ta riga ta yi yawa, duk wasu abubuwan da ya kamata su yi dan kansu ma ba sa yi. To sai an taimake su, to haka za a taimake su ne da addu'o'i, da yin irin waɗannan ayyukan alkhairi, ana yi masu addu'o'i, ana yi masu fatan alkhairi, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa su ci arzikin mu saboda abun nan. Kuma yadda kai ma kake so ka ci arzikin mahaifanka, ai kai ma yanzu ya kamata ƴaƴanka su ci arzikinka. Ka dage, ki dage ke ma ki yi wannan zaman ranar juma'a. Kun ga idan mutum ya yi sallah asuba, ya zauna bayan nan ya yi ta azkar yana ambaton Allah har ya tashi ya yi raka'a 2 bayan nan, a nan da ku muka karanta za a ba shi ladan kamar ya yi hajji da umra. Aka ce ta matan cikakku, kuma su ne aiki ɗaya daga cikin ayyukan da mutum zai rika aikata a ranar lahira. Ya shekara 60 ko shekara 70 shi a nan duniya, amma a je lahira a ga shekarun shi kamar ya kai shekara 700 a duniya saboda tarin lada. Ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan ne mutum ya zauna bayan sallah asuba, musamman ranar juma'a. Ranakun duka aka ce in za ka iya yi kullum ka yi, in ba ka iya yi kullum duk sati ka yi ko so ɗaya, in ba ka iya yi ka yi ko da a wata so ɗaya, in ba ka iya yi ka yi ko da a shekara so ɗaya, in ba ka iya yi ka yi ko da a rayuwarka so ɗaya. Kuma nan yanzu ina jin dai in muka yi lissafi, wataƙila akwai wanda bai taɓa zuwa hajji ba a cikinmu nan, ko wanda bai taɓa zuwa umra ba a cikinmu nan, ko babu?